Yau assalamu alaikum, barka da fatan kowa wani lafiya ya gida kuma. To na zo muku da wani sabon fim mai suna Kwakwafi. So wannan fim ne wanda zan iya ce muku ya fito a kwanakin nan. Sabon fim ne daga kamfanin Sultan Factory. Ga wanda suke da buƙatar wannan fim za ku iya mun magana ta wannan namba, ko kuma yan downloading za ku iya mun magana domin ku ji ta yadda za ku iya mallakar wannan fim a cikin wayoyinku. Kamar dai da kuka sani, wannan fim ne wanda ya yi matuƙar masifar kyau. Kamar yadda zan iya ce muku, Sultan ma shi kaina ya yi bayani akan wannan fim dangane da abin da ya shafi wannan fim. Kamar da kuka sani, dukkan wanda yake da sha'awar shiga wanda yake son ya shiga group namu na fina-finan Indiya Hausa, har yanzu kofar mu a buɗe take ga wanda suke da sha'awar shiga. Sannan kuma ga wanda suke son wannan fim din, ga namba na nan, za ku iya mun magana ta wannan lambar nawa, ko kuma ku mun magana ta WhatsApp, ko kuma ku kira ni domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren suke ta yadda za ku iya mallakar wannan fim. Sannan kuma ga wanda suke son kuma su shiga group ɗinmu na VIP, har yanzu kofar mu a buɗe take. Wanda suke da sha'awar shiga group ɗinmu na VIP, har yanzu kofar mu a buɗe take ga masu sha'awar shiga. Sannan kuma ga yan downloading, wanda suke harkar downloading, za ku iya mana magana a matsayin mu na manya-manyan dillalai wanda muke aiki tare da kamfani. Za ku iya mun magana ta yadda za ku iya shiga wannan tsarin namu na VIP, ta yadda za ku iya mallakar fina-finai duk lokacin da fim ya fito, ku rika samun sa akan lokaci, sannan kuma akan kari. Hallori, sunana Muhammad Abdul, shugaban sashi na bangaren fina-finai na reshen Arewa. Nake cewa muna ƙara jinjina godiya sosai dubu domin gudunmawar da kuke bamu a kowane lokaci. Mun gode.